lokaci ne na tashi hankali na da na shirin da unguwada abinda za na harada ne yaban wuyar in samu zama muke kamar cida mai ko muke yaman gyada abinda za mu sa a cikin yana wuyar mu samu muna halin da babu daɗi ga 'yan siyasa na ta kauri su ne suke raban mu kuɗi lokacin zaɓe ya dawo suna siyan mu adana baran da bi mu adana su samu ɗaukaran sana mu dorawa dukkan mutum da ba za ya ce su sun yi ba mai lokaci ya shuɗe ga rayuwa ta bauɗe mu tara ilimin mu aiki yana wuyar mu samu tashi na hankali ga mu da an fito da an gamu ba wanda za ya ja da mu da zuciyar mutum ta kona wake batu na kauri faɗa muke mun saba da marmarin ai arba gudun mu ɗaya mu birge wanda ya samu sari kowa da mababa sana'a gare mu babu da'a mu dai gani muke idan aka ba mu mai komai kullum fara